A wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake yin character swap ko kuma in ce yadda ake yin video editing. Wato ka canza wata character da ke cikin bidiyon ka zuwa wata character kamar yadda kuke ganin waɗannan bidiyon da suke yi. Asali ga na original ɗin can kuma ga kuma wanda kuma aka canza nan za ku gani a gefe. Yau zan nuna muku yadda ake amfani da shi dalla-dalla domin idan ka yi generating wani bidiyo wanda kake son ka gyara wani abu, saboda mukan yi haka muna iya generating bidiyo ya kasance misali kamar wannan na kasangon da muke yi, sai mu ga an kawo mana hoton mutum alhali kuma ba mutum muke so ya kasance a gurin ba, to sai mu ɗauki mu yi replacing ɗin shi da character da muke so kuma mu editing ya tashi daidai ba tare da kowa ya gane ba. So ba tare ɓata lokaci ba, ku biyo mu a sannu wannan karin ba wani daɗewa za mu yi ba domin ganin yadda ake amfani da shi. Farko dai abin da za mu yi shine, idan yau ni ka ci karo da wannan bidiyon namu kuma baka san fasahar AI ba, to kai subscribe da channel ɗinmu domin samun dabaru na AI, ko ma ka san AI ɗin kuma kana son ka rinka samun update akai-akai na duk wani sabon abu da ya shigo, to wannan channel ɗin shine daidai da kai. Ba tare da ɓata lokaci ba, abinda za mu yi farko za mu shiga Play Store ko App Store, ko ma ina ne, in iPhone gare ka shiga App Store, in ma Android ne ka shiga Play Store. Kana shiga kawai kai sacin wannan application ɗin mai suna wani. Kun gani ina sa wani zai kawo muku application kala-kala. To ko da ko yana kawo maka, ka danna kawai ka shiga wani ɗin nan. Kana shiga wani ɗin nan, kowane iri suka kawo muku in dai suna da yawa, so wannan wanda ka gani mai irin wannan logon, to shi za ku yi downloading. Wanda za ku kuma in ka taba shi, kamfanin Alibaba Cloud suke da shi, kamfanin Alibaba ke da shi, don kada ka ɗauko wanda ba shi bane ba. Mai irin wannan logon shine za ka yi downloading sannan ka installing. Bayan ka installing din sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi zai zo maka kamar haka. Saboda haka mataki na farko shine sai ka yi register. Idan baka yi register ba, ni kamar yadda kuke gani gashi na yi register a ciki, za ku ga yana ina amfani da shi. Wannan application din yana rufa mana asiri gurin irin wayannan abubuwan da muke yi, fina-finan nan na suka sango da sauransu. So su ma suna da abubuwa da dama kamar yadda kuke gani, har ta na mutanen gaske suna yi yadda ya kamata. Kamar yadda kuke gani, bari mu buɗe muku wani scene ku gani. Kun ga dai wannan dai, kun gani, kun ga mutane a ciki, ga komai yadda ya kamata. Su kansu sun yi upgrading kuma sun gyara abubuwa ba kamar da ba. Saboda da muna amfani da version 2.6, yanzu sun kawo 2.7 wanda yake abubuwa na ban al'ajabi gaskiya. Sun yi gyara sosai yadda za ku ga yana ina abubuwa da su kala-kala. So a nan gurin ne za mu yi amfani da wannan editing ɗin da na ke gaya muku. So ba tare da ɓata lokaci ba, abinda za ka idan ka shigo wannan video ɗin kamar yadda kuke gani a haka, bayan ka shigo ka tabbata kana kan wannan tsakiyan, wannan S-star ɗin da ke tsakiya a nan za ka kasance. So idan ka shigo kan wannan S-star ɗin, abinda za ka yi, akwai abubuwa uku a nan gurin da za ka gani. Akwai image, akwai video, akwai wannan starring ɗin. So abinda za mu yi aiki da shi a nan gurin, hatta image ɗin ana creating image da su. So amma abinda za mu yi a nan gurin, za mu yi amfani da video ne. Kun ga na taɓa na tsakiya. Kar ku manta kuma duk rana suna ba da kuma kyautar credit 30, wanda kullum za ka zo ka yi claiming ɗin shi. Wanda kuma za ka yi amfani da shi ka generating video sharp. Idan kuma baka da shi ma kuma still za ka yi generating video, zai iya ɗaukar kamar awa 2 kafin ka gama shi. So abinda za mu kenan, muna a nan tsakiyar nan kamar yadda kuke gani. Yawa, to abinda za mu yi a nan shine za mu zo kan wannan bidiyo ɗin mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi, kawai abinda za mu yi wurin wannan da kuka an sa describe the action, shi za ka taɓa kawai. Bayan ka taɓa shi zai kawo maka haka, wanda za ka iya sa image nan, ka yi image to video, wanda yana da daɗin amfani. shi ma za mu zo kan shi wata rana. In ka sa hoton ka nan gurin, ka sa ka yi recording abinda kake son a ce anan, ka sa sautin sai ga kuma yayi magana. So amma ba shi za mu yi ba yanzu, video editing za mu yi. Sorry, network ne. Yawa, kamar yadda kuke gani gashi ya dawo. So muna shigowa nan gurin, bayan mun tabbata muna a nan, to abinda za mu yi, za mu zo mu taɓa wa'innan 'yan layukan da kuke gani ga su nan guda uku. Su za mu taɓa. Da zarar mun taɓa su, abinda za mu sai mu jawo shi ƙasa haka. Kuna gani nan gurin duration ne, wanda za ka iya maida shi sakan 15 ko kuma abin nan, amma wannan bai da amfani saboda bidiyo za ka yi editing, kai kaɗai ka san yanayin tsawon bidiyon ka. So ga yana za mu jawo ƙasa haka. Da mun jawo, za mu tabbata mun ƙware haka. Za ku ga gurin da muke a nan gurin generate ɗin nan. To ba wanda generate muke ba kuma wanda wannan za mu hau ba. Za mu zo kan wannan edit ɗin. Kuna gani shi? To da ka taɓa edit haka, shi kenan za a ce maka to nan gurin ka sa bidiyon da za ka yi editing. Inda yana kan edit nan, kuma za mu yi amfani da 2.7 ne.
So a nan gurin za ka ɗauko bidiyon da kake son ka editing. Misali gashi na shiga cikin wayata, saboda haka a nan gurin da na shiga zan ɗauko bidiyon da nake son in yi editing. Saboda haka duk wanda zan sa a nan gurin in dai bidiyon ne, misali zan ɗauki wannan, kamar misali yadda kuke ganin wannan gashi. Bari mu ɗauki wannan yawa. To da zarar na ɗauki wannan da kuke gani a haka, to sai aka ce min to in yi editing ɗin shi. To in na kunna shi na ga yadda yake, kuma na san inda zan editing. Misali wannan nake son zan canza wannan da ke kan keken nan, kamar yadda kuke gani. To abin da zan yi kawai, zan tabbata daga daidai lokacin da ya bullo nan gurin, saboda kun ga daga inda yake, ko ma ban abin nan ba, ina ga dama in bar shi daga hakan saboda kada ma a samu damuwa. So amma in ka san daidai inda ya fara bullowa, ko ka kunna bidiyon ka ga daga inda ya fara bullowa, to daga nan gurin zaka datsa in ka san iyakar sakan ɗin. Idan kuma ma hakan ka bar shi iyakar bayani za ka yi musu, saboda kawai sai ka zo ka danna nan confirm. Kuna gani da ka danna confirm zai yi loading a nan gurin. Yawa da ya yi loading a nan gurin sai mu jira shi. Bayan ya gama loading sai kuma mu ɗauko image ɗin mu a nan gurin. Ga yanan ya gama loading, kuna gani ko? To sai kuma nan gurin mu ɗauko image ɗin da za mu sa. To nan sai mu ɗauko wa muke son ya hau kan daidai wannan location ɗin. Kamar yadda kuke gani sai mu nemi hoton da muke so shi ma a cikin wayanmu. Yawwa yanzu misali wannan hoton nake son in ɗaura. Bayan na taɓa shi haka na yi selecting ɗin, sai in danna confirm. Da na danna confirm za ku ga gashi nan zai zo ya hau akan nan. Ga yanan shi ma yana loading. To kun ga ya gama loading. To abin da za ku yi la'akari da shi a nan gurin, kun ga ana ce muku at, kun gani at video 1 at image 1. To idan karaktocin da yawa waɗanda za ka canza a cikin bidiyon, duk za ka iya canza su fa. Yanzu da ka tashi nan gurin, misali a cikin bidiyon akwai characters da yawa kake son ka canza. Misali ita kanta macen kana son za ka canza ta. So kun gani? To ita ma za ka iya ɗauko abin nan ɗin a nan misali sai ka ɗauko wannan misali ka kuma ka ɗauko wata mace da kake son ka sa. Alal misali ga yana kawo wannan macen, ita ma ina son zan sa ta a ciki. Ita ma zan replace. To kun gani ga yana shi ma zai loading, shi ma hoton ya kawo. Bari in ƙara ɗauko shi, bai taho ba. Yawa ga yanan kuna ganin na kawo shi ma ya shigo. So shi ma bayan ya shigo za ku yi la'akari, kun ga an ce at image 2. To duk wani abin ana gaya maka reference ne don ka san comment ɗin da za ka bada. To saboda haka abin da zan a nan gurin yanzu, bayan na gama kawo duk abubuwan da zan sa, sai in zo in bada prompt ina a nan gurin. Kamar yadda za ku ga zan rubuta, sai in ce replace, kun gani? Replace the man. Kamar yadda kuke gani. Tunda na san keke yake tuka ko, riding a bicycle. Sai in ce to hin ba da reference ɗin at. Kun gani? Ina danna at ɗin, kun ga sun fito min ga su. To kun ga a bidiyo ne nake son in ce, a bidiyo ne ke da mutumin da ke tuka keken. To a kawai sai in taɓa wannan at video 1. Kun gani? Shi ne menene? Replace the man riding the bicycle at video 1 with. Kun gani with. Sai kuma in ƙara sa at with. To so ina so a canza min shi zuwa wannan image 1 ɗin nan. Kun gani? Kun ga na sa shi. Sai kuma in ƙara cewa and replace the lady ita kuma. Kun gani? Saboda na san ita kaɗai ce mace a cikin bidiyon. In tana da wani abu da take, ita ma ya kamata ka sa shi. In misali ita ma kan wani abu take, saboda yana iya kasancewa a cikin bidiyon akwai wa'insu matan. Sai in ce replace the lady. Ita ma sai in ce kuma at wannan video 1 ɗin with. Kun gani? Kun gani ko? With the image. Shi kuma sai in ce at. Yes, sai in ce kuma with the image. Ko kuma ita ma again in sa with the lady, saboda ita ma wannan lady ce. Kuma sai ka ce at. Kun gani? Sai in taɓa wannan. To kun ga da na yi haka, kun ga na bashi da abin da nake son in bashi. To kawai abin da zan yi, kun gani nan gurin da yake ban da kuɗin da zan aikin, to kawai sai ya zama 0. To a 0 ma sai kawai ka tura shi zai tafi. Ga nan yana loading, kuna gani? So za ka bashi nan da 'yan awanni ne, bai awa 1 ba zuwa awa 2 zai zama ready. Da kada za ka ga nan ya fara requesting a nan gurin. To haka ake yin editing. Duk abin da kake so ka editing a cikin bidiyon ka, ya ka dai ka faɗi ma AI ɗin cewar kala abin, me abin, in keke ne ka ce keke ne, in doki ne ka ce doki ne kake son ka canza shi zuwa wani abu. Haka ake editing a cikin bidiyo. Wannan abin kuma yana da matuƙar amfani a duk lokacin da ake bidiyo, saboda yanzu an daina yayin
wai canza image, editing image, a yanzu maganar editing bidiyo kuma ake, wanda shi ma kuma za su ƙara upgrading ɗin shi yau da gobe ya wuce tunanin mutane. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku kasance tare da mu a koda yaushe, sai mun ƙara kawo muku waɗansu hikimomi na AI kamar yadda muke kawo muku koda yaushe. AI with Super.